yake ta mun. Rayuwata ta yi mamaya Ahmadu ni dai kai nake kira. Yaushe gabuwar mu ko sakan annabi ina bara. Na san ka san ina san ka kan hakan ni na yi gagara. Rahmatul lil alamin ruhi na zugi yake ta mun. Hasken Allah masoyin mu kullum ƙara cika kawai kake. Girma fakar lura na jin kaunar ka nake. Zuciyata ba idanu bare ta samu hanya ta sake. Ina kake ya zazzana ikan rana ta kashe ni take. Tabaraka ɗaukin ka za ka bin ruhin zafi yake ta mun. A shafan komai na daina ji na daina jin wani raina. Ka dinga kallon sufarka da kyan launin kabin yabona. A rufe man zuciyata cusan san ka zatina. Hawayen ba zai tsaya ba indai baka zo ba zahirina. Mai rauni ne cikin kaman zan Allah afuwar ka za ka mun. Soyayya ce ta kawo ni kuma na san ita ce take ni so. Wallahi abun ga babu daɗi hadirin nan ne ya turmutso. Kawo kuka kawai nake a soyayyar ka nake ta yin nitso. Ba dan ni ba don sayyada annabi ka sanya hannunka. Na shigo madinar ka annabi addu'a ta ce ka ce amin. A adalun nasu ne kai ubangidanmu kowa ya sani. Mafi girman halitta kai ɗaya ne tilo a kan tsani. Kamar ka tausayin ka ba za a yi baya ɗa habu husni. Wane ni yau kamar ni na yaban ka raina da jini. Alfarmar ka ce ta binna kan manzan Allah al'amin. Ruhina ya yi mamaya ko ta ina zafi yake ta mun. Manzan Allah ka tausayan ni ina son ka da al'amin. In na kwanta ko na tashi zuwan ka nake ji ya akaramin. Hijaban da ke gabana nake tasu ni dai na same ka. Manzan Allah ka tausayan ka sanya albarka gentleman. Wankan Allah ake kiransa in kun kwanta ku farka. Ya kira gawa ta tashi ya dasa hannu babu shakka. Ya ke ta ƙasa ya yi hukunci ya je sama du'a aska. Rana ta faɗi ya sa ta dawo girman ka. Fasalli wa sallim alaika ya manzan Allah ka zo mun. Ruhina ruruwa yake a soyayyar kabun kula baci. Ba za su sani ba ka san abin da yake ci na ta ciki. Tashin kaunar ka nake manzan Allah ne da haske. Jaratul kamal ka tausaya mun ɗawan kanke. Ka sani cikin masoyan ka manzan Allah taimaka mun. Zuciyata ƙaiƙayi take a halaren nan babu takura. Mu mun yi nutso a annabi mun nisa ba ma jinkira. Ƙaryar wani ɗaya kwarfe mu muna da kai ya mai alamtara. Du da dai ni na yi rauni a kanka ina da yabo 9,000. Mu annabi sak muke yi wa koda sau mai za ta ce men. Ba kowa babu komai idan ba kai ba abin yabona. Ba Kur'an ko hadisi idan ba naka ba shugabana. Ba wayo ba dabara ni kai na sani ta da dina. Ba ilimi ba basira a daina faman zungurina. Hujja ta annabi ne baiwa ta annabi ne yake ta mun. Manzan Allah ka tausayan daman kai ɗaya ne kake yi mun. Sallallahu alaika yau ruhi na zafi yake ta mun. Sallallahu alaika yau ruhi na zafi yake ta mun. Sallallahu alaika yau ruhi na zafi yake ta mun.
Muhammadu annabi gani gida zaune ina ta ganin jamala kamala a tunani nake tuni daga ka zo akan dokin kaɗa an jalal ainaini kana ta murmushin nan kyakkyawan balarabe da farin kaya nake taraya ka zuciyata annabi ya mudal samu manzon Allah ina jin ka tsakiyar tsarin kashina daman kafin ayini da zafin san ka kirjina da na girma na suluki na gane kai ne tsanina ina jin kafin ayini kayi ta jalli a jikina a karaman nasu na baka raina ya da al'amin matattarar sirrika ni jin ka nake ta ko ina ma manzon Allah ka dube ni da idan ka da rahama numfashi na ya kare akai alfarmar nan nake nema ina yabo annabi ka karba ba dan na kai ba mai girma sarkin kyauta sarkin abuwa ubangida mai tarin rahama Allah ka tausayin ruhi na zafi yake ta mu manzon Allah ka tausaya in kare a cikin yawanka da gasken gaske nake son ka soja ba ne maka tamka ka ƙarin gudu na walƙiya cikin halararka Allah sojan sidi na annabi ina ta roƙonka manzon Allah ka tausayin ruhi na kusanto ga kai manzon Allah ka tausayin ruhi na ya kusanto ga kai na san ya samu waraka idan ya zo gurinka annabi Abba soja kai mun masauki a madinar ka ina bara Abba soja kai mun masauki a madinar ka ina bara Abba soja kai mun masauki a madinar ka ina bara a ƙara salatai gun annabi Muhammadu